in mutanen kirki nagartattu su tabbata gare ka. Duk mutumin kirki ya tashi addu'a galibi in ma yana neman aljanna a lahira ko kusanci ga Allah a duniya. Haka ne? Duk wani mutumin kirki sai Anas da Malik sai ce ya Allah duk wani mutumin kirki da ya addu'a ya Allah abin da ya roƙe ka ya Allah ka ba wa wani. Shi yasa a tahiyya da kake cewa assalamu alaina wa ala ibadillahi salihina, Az-Zurqani yake cewa lokacin da kace Allah kayi aminci gare mu da kuma bayinka nagartattu, duk nagartaccen bawa da aka yi tun daga kan annabi Adam har wanda ba haifa ba sun shiga wannan addu'a taka da kake ta tahiyya. Ya za ta tahiyyar da zamu yi a sallan isha'i, duk bayin Allah na gari tun daga annabi Adam da wanda ba haifa ba da wanda za a haifa dukka suna ciki. Shi yasa lokacin da kake addu'a ma bayin Allah a cikin tahiyyarka suke samu, kai ma za ka tafi wani ma kai ma ka samu. Shi yasa mu sun ce tsara haka saboda ya zama koda ba ma nan muna moran abin da wasu suka yi. Laisu bi zalamatin